Kasance ɗaya daga cikin masu ba mu ƙwarin gwiwa danna like, ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم shehanai da ainihin malamai da sharifa al'umma annabi baki daya muna muku sallama irin ta addinin musulunci wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yau kuma ga mu dauke da wani sirri babba, sirrin bismillah. Sirrin bismillahir rahmanir rahim sirri ne mai girma, ismul azim ne babba. Duk wanda ya san girma na bismillahir rahmanir rahim to lalle zai muhimmanta wannan sirrin, ba zai ainihin yi wasa da shi ba. Sirri ne wanda Allah da mutum yayi to zai mana addu'a na alkhairi da kuma fatan alkhairi bi iznillahi ta'ala. Yawa bayan haka sirrin din ga yanda bayanin sa yake nan insha Allah ta'ala. Lalle sirri ne na bismillahir rahmanir rahim, amma yanda ake yi shine zaka yi bayan ka gabatar da miftahul amali, in zaka yi aikin kenan ka gabatar da miftahul amalinka zaka karanta bismillah sai ka faɗi bukatanka, arrahmani ka faɗi bukatanka, rahimu ka faɗi bukatanka. To haka za ka yi. Sai kuma na biyu sai ka karanta bismillahir rahmanir rahim kafa ɗaya, sannan sai ka karanta bismillah kafa 10, rahmanu kafa 10, rahimu kafa 10, sannan kuma sai ka karanta bismillahir rahmanir rahim kafa 10. Sannan kuma za ka karanta bismillahi sai ka sake karanta bismillahi kafa 100, rahmani kafa 100, rahimi kafa 100, sannan sai kuma ka sake karanta bismillahi rahmanir rahim kafa 100, sannan sai ka karanta bismillahi kafa 1000, rahmanu kafa 1000, rahimi kafa 1000. Sannan kuma sai ka karanta bismillahir rahmanir rahim kafa 1000, sai kuma ka karanta suratul fatihatul kitabi kafa 3, sai ka sake addu'a ka roki bukatanka ka shafa. Wallahi kowane irin bukata ne ayi wannan aikin a gani, tsanani ka yi ta so 3 insha Allah ta'ala zaka ga natijar biyan bukata insha Allah ta'ala. Lalle kuwa na farko da ka yi bismillah ka faɗi niyanka, rahmanu ka faɗi niyanka, rahim ka faɗi niyanka wato bukatanka kenan. Sannan sai karanta bismillahir rahmanir rahim kafa 1, sai kuma karanta bismillah kafa 10, rahmanu 10, rahim 10, sai kuma ka sake karanta bismillahir rahmanir rahim kafa 10, sai ka karanta bismillahi kafa 100, rahmanu kafa 100, rahimi kafa 100, sai kuma karanta bismillahir rahmanir rahim kafa 100, sai kuma karanta bismillahi kafa 1000, rahmanu kafa 1000, rahimi kafa 1000, sai kuma karanta bismillahir rahmanir rahim kafa 1000, sai kuma suratul fatihatul kitabi kafa 100 in kafa 3 ka ya roki bukatanka ka shafa. To tsananin wannan aikin ka yi ta kwana 3, kowane irin bukata ne, imma niyya, imma aure ne, imma kuɗi ne, imma gida ne, imma mota ne, imma wani abu kake so ka gano,
To wallahi yan uwa, wannan sirrin kada ainihin yi wasa da shi bi iznillahi ta'ala. Sirri ne wanda duk wanda ya yi sa to lallai zai yi mamakin gaske, zai mana addu'a na alkhairi. To yan uwa, kada ainihin wato manta da sharing na bidiyoyinmu da kuma danna like. In kai bako ne a wannan channel, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihil azim. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.